Ani na sa littafin da ba a yi ba wancan sati. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام ورحمة الله وبركاته شيخ بدر كراتمنا أصول الفقه نشره ورقات الشيخ عبد الله الفوزان إن شاء الله درسي نقوم شادع kuma za mu tashi a qasamul ilmi wato rabe-raben ilimi nau'uka na ilimi ilimi nau'i nawa ne so anan ba yana sai na ilimi ba wato ta yaya ake samun ilimi hanyoyin da abu zai tabbata a kwakwalwanka cewa ilimi ne sai ce mun yi tarifin ilimi a can baya ko shine idrakus shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman idan ana nufin yaqini idan ana nufin ilimi na yaqini amma al-ilmu shar'i shine me menene tarifin ilimi a shari'a shine ma'rifatul haqqi bidalilihi ma'rifatul haqqi bidalilihi wato sanin gaskiya tare da dalilinta ko kace ma'rifatul hukmi bi dalili sanin hukunci tare da dalili shi ake cewa me shi ake cewa ilimi idan ka san hukunci babu dalili wannan ana ce masa taqlidi kana kwaikwayon malamai ne amma kai ba malami bane shi yasa bin kai ce al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wat taqlidu yastawiyani ilimi shi ne sanin shari'a da dalili wannan ba zai zama daidai da taqlidi ba wato ka san hukunci babu hujja ai yanzu ma za a dauke ka daga ka abin da ka sani kuma ibn abdul bari yana cewa ajma al ulama ala anna al muqallid laysa ma'dudan min ahli al ilm wa anna al ilm ma'rifatu al haqq bi dalilihi duk malai sun ijma malami bane wanda zai ya san hukunci bai san dalilin sa ba kuma duk malai sun ittifaqi ilimi shine sanin wato hukunci tare da wato ainihin dalilinta so idan ya zamana ka sani ba hujja sunanka muqallidi in kuma hujjan kawai ka sani babu dalili sunan babu abin nan sanin hukuncin sunanka mai kiraa kamace kana ta karanta yawan qur'ani baka san me suka kunsa ba ko hadisi kana kiraa kenan yace wal ilmu ad-daruri ما لا يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع بإحدى الحواس الخمس وهي السمع والبصر والشم واللمس والذوق أو بالتواتر والعلم الضروري علمنا للورة لو أنت علمنا للورة علمنا قوة يسنش علمنا كتر متون أحنا زي إيامي زي إيامي زي إيامي زي إيامي كش yace shine ma la yaqau an nazarin shine wanda baya faruwa ta hanyar tunani wastidlalin da neman dalili wato baya buƙatan sai kai tunani kan ka gane ko kuma sai me sai an baka hujja kafin ka yadda wannan shi ake cewa al-ilmu ad-daruri al-ilmu ad-daruri kama a ce maka Ka'aba a Makka take Ka'aba tana Makka kaga wannan ba buƙatar sai an ta gugurmaya da kai ko ai kace Allah ne ya halicci sammai da ƙasai wannan ba buƙatar sai an yi ta sai kai nazari kan ka yadda ko sai an kawo maka dalilai wannan al-ilmu ad-daruri ake ce masa yace kal ilmi al-waqi'i bi ihda al-hawas al-khams kamar ilmin da yake faruwa da ɗaya daga cikin hawas guda biyar hawas sune abubuwa suke jikinka wanda kake iya sanin abu da su kake iya gane abu da su sune hawas shine yace wahiya sam'u shine ji kaga in ka ji abu a kunninka zaka gane me kaza ne kaji ana karatun qur'ani ka san cewa nan qur'ani wani yana magana ka san cewa magana ake ko in ka ji mutum yana magana ka san cewa a raye yake kaga wannan ji ne baka wannan ilimin ko shaka baraka yi wa wal basar da gani in ka kalli abu ka tabbata
shine kawai ka kalli ansa ka kalli mota lalle wannan mota ne washammi da shaka in ka shaki turare zaka ce kai ina jin kanshin turare idan ka shaki ba haya zaka ce ina jin warin ba haya kaga hancin ka baka ilimi ne yaqini wanda baka shakan wallamsi da shafa ka rike abu ko makawanin ya rike mutun ya san cewa mutun ya rike in ka tako ya rike zai ce maka ne ka tako ne to da haka in ka taba abu ka rike shi shi ma hanya ne da zaka samu ilimi na lalura wato wanda ba bukatan nazari ko neman dalili wadzauki da dandano kana sa gishiri a bakin ka ka san cewa gishiri ne in shuga ne ka san cewa shuga ne au bit tawatur ko kuma ya faru da tawaturi wato ya zo maka ta hanyoyi masu yawa labarin ta yanda ba za ka yi shakkansa ba kamar misali da na yi dazun cewa Kaaba a Makka take kaga wannan baka ne baka shakka ana yin aikin haji ne a kasar Saudiya to kaga wannan baka abun nan baka shakkansa duk wani ilimi da zai zo maka kuma koda ta hanyar wasu mutane ne wanda ba a yadda da su ba idan ya yi yawa to zaka samu yaqini naji abun nan kun san alhadisul mutawatir shine ma rawahu jam'un ghafirun tuhilu al'adatu tawadu'uhum wa tawafuqahum 'alal kadhib wato wanda jama'a da yawa suka ruwaito wanda ba zai yi su hada baki ba an kuma adadin an same shi a cikin jami'ut tabaqat dukkan hanyoyin hadisi to duk wani labari wanda kake da yaqini akan sa to sunansa ka same shi ne ta hanyar mai tawatur kaman qur'ani littafin Allah ne wannan mutawatir ne miliyoyin mutane ne suka gaya maka suka gaya wa'annan har yazo mai har yazo wajen mu to wannan ana ce masa al-ilmu ad-daruri wato ilimi na lalura wanda ba sai kai nazari zaka abun nan din sa ba zaka yadda da shi ba zaka yadda da shi ba kamar a ce Buhari shine shugaban kasar Najeriya kaga wannan baka shakkan sa labari ne aka baka ko to kaga mutawatir ne wanda baya shakka baka tsaya kana nazari ba to wannan shi ake cewa ilmu daruri wancan na ba da hawas ne baka taba ka taba ka ji kai waye ko ka ji da kunnen ka to wannan kuma ta hanyoyi masu yawa wa amma al-ilmu al-muktasab to akwai al-ilmu al-muktasab shine ake ce masa ilmu nazari ilimin da ake nema shi wancan jahili yana iya sani sa ilmu daruri jahili zai iya sani daga zai ce maka salloli guda nawa ne sai ce maka me azhar al-asr maghriba isha subah saboda mutawatiri ne azhar raka'a nawa sai ce maka raka'a nawa hudu maghriba fa sai ce maka uku asuba raka'a nawa biyu to wannan ilmu daruri ba bukatan nazari ko wani dalili saboda yau ta gobe kawai da ake yin sa to wannan jahili ya san shi amma nau'i na biyu shine al-ilmu al-muktasab ilimin da ake nema shine al-ilmu nazari wanda sai an yi tunani an nemi dalili kafin a gane shi shine ce fa huwa ma yaqau an nazarin wastidlal shine abin da yake faruwa ta hanyar tsokaci shine nazar wato ta hanyar tunani wastidlalin da kuma kafa dalili aka maka hujja ka tsaya kai nazarin abin kuma aka maka hujja yake gane eh haka ne to wannan ilmin muktasab kenan ilimin da ake nema shi wannan ba a samun sa sai an neme shi والنظر هو الفكر تو معنى ina maka bayani me an-nazar karka ce ilimin kallo والنظر amma yake cewa nazar huwa al-fikr shine tunani fi halin manzuri fihi a halin abinda kake tsokaci a cikin sa al-manzuri abun tsokaci fihi a cikin sa kaga inda na kallo ne sai a ce maka al-manzuri ilayhi wanda ake kalla amma al-manzuru fi kaji mutai to nayi tunani a cikin lamarin sa ma nazartu ilayhi kuma na kalle shi ina ne akan abun da kake tsokaci akan sa to wannan shine ake cewa me nazar wal istidlal istidlali kuma talabud dalil neman dalili to da yawancin kaga an sa abunan an karawa kalma hamza da sinun da ta'un to na nema ne ghafara yayi ghafara istaghfara kuma ya nemi ghafara wakanan alima ya sani ista'lama ya nemi sani wakanan istidlal sai da wani lokacin kuma ana fadan sa ba neman kamar yastadillu bi kaza
kanu yastadilluna bi kaza, suna kafa dalili da kaza, ba suna neman dalili ba. Wad dalilu huwa al-murshidu ila al-matlub, dalili kuma shine mai shiyarwa zuwa ga abun nema. Kana neman wani abu ka fahimce shi, sai dalili ya nuna maka abun, to wannan shine ake cewa ad-dalil al-murshidu ila al-matlub, wanda zai shiryar da kai zuwa ga abin da kaman kana neman gidan wani, sai ce zo mu je in nuna maka, sai nuna maka, ce to nan ne gidan wani. To haka dalilai suke dangane da hukunce-hukuncen shari'a. Kana neman hukunci, dalilin shi zai baka mai hukunci, sai ce maka to ai abu kaza kaza ne. To wannan bayani ne na al-Imam al-Juwayni a cikin Waraqat, shi kuma Sheikh Abdullah Fawzan zai mana sharhin sa. Yace lamma arrafa al-ilma dhakara aqsama, yayin da ya ta'arifin me ilimi sai ya ambaci rabe-raben ilimi. Wal muradu ilmu al-makhluqi, wato abin da ake nufi ilimin abun halitta, ilimin dan adam. Fa huwa qismani kala biyu ne, wahid na farko al-ilmu ad-daruri, ilimi na lalura, wato abin da zaka san shi ba buƙatan wani wahala wajen sanin sa. Wa huwa ma la yaqau an-nazari wastidlali, shine wanda ba yana faruwa ne ta hanyar tsokaci da neman dalili ba, wato ta hanyar nazari, tunani da kuma dalili. وذلك اذا كان ادراك المعلوم ضروريا, yace wannan idan ya zama na riskan abun sani, fahimtan abun sani ya zama daruriyan lalura ne, wato abin da ake nufi da lalura ba abin da kawai dole ne ka san shi kawai, shine ma'anar lalura, ba ya ka shiga lalura na garari ba. La yataju ila nazarin wastidlal, wanda ba buƙatan tsokaci da neman dalili, duk wanda ka gaya wa zai yadda, kace mutum a zahara ba zai ce mai hujjanka ba, ko ya tsaya yana tunani kafin ya gane, to al-ilmu daruri kenan. Yace kal ilmi bi anna an-nara haratun, al-ilmu kal ilmi bi anna an-nara harra, kaman sanin cewa wuta tana kuna, tana kuna, wannan ilmi ne na lalura. To ce hanya aka samu aka gano wannan ilmi, ta hanyar tajruba, ta hanyar tajruba, wato wani ne ya taba wutan sai ji zafi, wancan ma ya taba ji zafi, har aka samu yaqinin cewa wuta tana mai, tana da zafi, ko yaro ma ya sani wuta tana kuna. To kaga wannan ilimi ne na daro, yanzu aka ce maka wuta tana kuna, zaka tsaya tunani, dole ne ka kai da kawai, to da lalura ne. To wannan al-ilmu na adi ake ce masa, da na tajriba. Haka nan abun nan kaman idan kaga sawun wani abun nan kaje fili haka a share, sai kaga alaman kafar wani, to ka tabbata wani ya shiga wuri, kaga wannan shi ma yau da gobe ne aka gane wannan. Wa anna al-ka'bata qiblatul muslimin, kuma kaaba al-qibla ce ta musulmi. Akwai musulmin da bai san kaaba al-qiblan musulmi bane, ko ba musulmi ba, akwai arne da bai san kaaba ake fuskanta ba, ko asali wannan tawatur ne ya kawo shi, ko tawatur a dishi a saki fadan sa, kuma aikace musulmi suna fiskantan Ka'aba suna sallah, ko inda Ka'aban take nan suke binta. To shi ma ilimi ne na lura. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ne, har kafirai sun sani da musulmi duka, sai dai mutum ya ki imani. Hanyar tawaturi ne, wa'annan sun gaya wa'annan, wa'annan sun gaya wa'annan, har ya zamana an gano shi ta hanyar tawatu. To shi ilmi daruri, ko dai ya zama al'adi, ilimi na al'ada, kamar yadda muka ce wuta tana kuna, kaga wannan al'ada ne ta nuna gishiri yana da ɗanɗanonsa kaza, shuga yana da zaƙi, zuma tana, duk wannan al'ada ne da tajriba da jarabawa. Akwai na tawatu, shi ne labari ne baka wannan ilimi, amma labarin wannan ya kawo shi, wannan ya kawo shi. To akwai al-ilmu al-aqli, wanda shi malam bai mana misalin sa ba, kaman sanin ɗaya rabin biyu ne, al-wahidu nisful ithnain, ɗaya rabin biyu ne, zan ce maka ɗaya rabin biyu ne, zaka tsaya tunani kan ka gane, to ba za ka tsaya ba. Kaga wannan ilimi ne na me, na lalura, kowa ya abin ne ya san shi. Amma idan an ce maka ɗaya rubu'in ushrin arba'in ne, zakka nawa ake cirewa? Zakkan kuɗi ba rubu'in ushuri aka ce ba? To me rubu'in ushuri? Na'am? Ɗaya
zaka kasa nawa ne? Zaka kasa goma. In ka kasa goma fa, kashi ɗayan sai ka kasa shi nawa? Hudu sai baka to kashi ka. To maimako wannan sai a ce maka ɗaya rubu'in ashirin arba'in ne. Kawai shikenan. Ɗaya kashi hudu ne cikin shine ashirin rubu'in arba'in. Kawai a ce to in ka kasa dukiyarka arba'in ka ba da kashi ɗaya. Za ka tsaya kana tunani. Dole sai ka tunani. Ɗaya sudusin goma sha biyu ne. Ɗaya sudusin abun ɗaya rabin sudusin goma sha biyu ne. Ɗaya rabin sudusin goma. Sai ka kasa sha biyu, to nawa ne sudusin sha biyu sai ka ce ne rabin biyu ɗaya. Kaga duk wannan sai ka yi ne. Sai ka yi nazari. Amma ɗaya rabin biyu ne. Shi ke nan. Ko ka ce a baka duka ya fi a baka rabi yawa. Shi ma ba buƙatar mai wani tunani. Sama tana sama mu ƙasa na ƙasan mu. Ila nazrin wastidlalin yana daga cikin ilimin da ba buƙatar tunani da neman dalili al-ilmul waqi' bi ihdal hawasi al-khams. Irin da yake faruwa abubuwa da ake jin abu da su guda biyar al-zahira na zahiri wa hiya sam'u wal basar wal lamsu wa shamu wal dhawqu. Wannan malam ya maimaita mana su ne. Da ji da gani da taɓawa da shaƙa da ɗanɗano. Fa innahu yahsulu al-ilmu biha biduni nazrin wastidlal. Wato ilimi yana tabbata da shi ba tare da wani tsokaci ba. In ka sha abu ka ji tsami za ka ce kai akwai tsami ko akwai ɗaci. Ba sai ka tsaya ka yi tunani ka gane. Ilimi yana lura. Falau sami'a sahila farasin da mutum zai ji kukan doki. Alima annahu sautuhu zai gane kai wannan sautin doki ne. Hakan ya ji kukan jaki zai gane kukan jaki. Ya ji caran zakara zai gane me zakara ne. Aw ra'a launan abyada in ya ga launi fari da idonsa kaga zai gane cewa kunni ne. Wannan launin fari ne, ka san fari ne. Aw massa jisman alima annahu na'imun aw khashin ko ya taɓa wani abu jikin wani abu zai gane wannan abu mai taushi ne ko mai gautsi. Kanka za ka gane ba sai an maka bayani ba. Aw shamma ra'ihatan ko ya ɗanɗani wani tashin iska. Ya shaƙi afwan ya shaƙi wani tashin iska alima annahu tayyibatan aw annahu dai annaha tayyibatun aw kariha zai gane wannan iskan mai ƙanshi ne ko mai wari. Mai ƙanshi ne ko mai wari. Aw dhaqa da'aman ko mutum ya ɗanɗani abinci alima annahu hamidun aw kulun zai gane abincin nan mai tsami ne ko mai daɗi ko mai zaƙi. Al-hulu mai zaƙi, al-hamidu kuma mai tsami. Da ka sa a bakin wannan yana da zaƙi ko yana da tsami ba sai an gaya maka ba kana sa a bakinka za ka gane. Wa bi tawatur da yace da tawaturi ai al-ilmu ilmi daruri ilimin da yake tabbata da wato ainihin hawas ilimin da yake tabbata bi tawatur wato da tawaturi shine labarai wanda min al-ilmi daruri daga ilimi na lalura. Wa ashara bi zalika ila anna min al-ilmi daruri ashiya'a yana daga cikin akwai wasu abubuwa daga cikin ilimi na lalura la tudraku bil hawas su ba wai da ji da gani da tabawa da ɗanɗano ake fahimtan su ba. Bal yustanadu fiha ila khabari jama'atin ana dogaro a cikin su da ba da labarin jama'a wato jama'a su ba da labari wanda yastahilu tawaduhum alal kazi wanda bai yake koruwa su hada baki akan ƙarya. A ce sun hada baki sun yi ƙarya, yawansu ya wuce a ce su hada baki su yi ƙarya. To sai ka gane wannan lalle ilimi ne. Ana baka labarin za ka gane tabbas haka abun yake. Ka ilmi na bi wujudi baladin lam narahu kaman ilimin mu da samuwan wani gari wanda bamu ganshi ba. Kamar ce maka akwai wani gari Al-Qahira kuma kai baka taɓa zuwa ba. Za ka yadda akwai Misra, akwai abin nan Saudiya. Eh Saudiya in ka ɗauke ta gari ne dan bai taɓa zuwa ba yace ya sa ka je. Saboda haka gari yanzu an ce Lagos ko baka taɓa zuwa ba ka san cewa akwai Lagos, akwai Abuja da sauransu. Wa wuqu'ul waqa'i da akwai wasu abubuwa fil azminatil madiya a zamanan da suka shuɗe wa na zali da makamancin wannan ko baka nan aka yi labarin da aka bayar zai baka yaƙini. Yanzu an ce maka an yi mai tatsi ne a Adamawa
an yi mai tatsini a Kano. Kaga labari ne kila lokacin baka zo duniya ba ba mamaki. Da ake bayarwa sai su tabbatar maka ko kuma ka sani a lokacin baka wa'annan garuruwan amma dai ba za ka musa ba. Kuma a ce maka an yi Boko Haram a wuri kaza. Kaga baraka baraka inkari. Na biyu al-ilmun nazari. To wannan al-ilmun nazari ilimi na nazari wannan ilimi shine wanda ake neman sa kuma shine abun yabo wanda za a yi ba maka idan ka san shi wa yusamma al-muktasab ana ce masa muktasab ilimin da ake nema wa huwa ma yaqau an nazarin wastidlalin shine wanda yake faruwa ta hanyar tunani wastidlalin da neman dalili kuma dalilin koda na hankali ne ba dole sai dalili na aya ko hadisi ba duk abin da ka same shi ta hanyar dalili to wannan ana ce masa al-ilmul muhtasab don wasu dalilan ba wai na hankali na qur'ani ne ko hadisi ba na hankali ne kuma ba dole sai ilimin shari'a ba koda ilimi ne na zamani inda sai kai tunani ka nemi wasu dalilai na hankali kanka gane shi to wannan ana ce masa al-ilmul muhtasab kamar ilimin boko da yawa akwai ilimin abin nan duk ilimin kan da ke boko ma su ma ilimi na nazari sai da ilimin yare shi ba nazarinsa kaɗan ne kuma ce ka karanta English ko Hausa ko Arabic kawai to kaga kai yaren kawai kake karanta amma shi ma akwai nazari amma za ka karanta kitanci misali ko ka karanta medicine ko computer ko biology ko wani abu ko geography dole wannan yana buƙatar tunani kafin ka iya gane wasu abubuwa ne da kuma dalilai ko da na hankali ne to bare ilimin shari'a shi kuma dalilai na Qur'ani da hadisi wani lokacin kuma na hankali din shine ake ce musu ta'lilat al-fiqhiyya wato abu kaza kaza ne saboda kaza wannan shi ake cewa ilimi fa qawluhu ma yaqau ay ma yahsulu min al-ilmi abin da yake tabbata na ilimi fa ma jinsun fi ta'rif ma din jinsi ne ta'rifi wato duk abin da ta hanyar nazari ake samun sa ana ce masa al-ilmu al-muhtasab ilmu al-muhtasab wa qawlu an-nadharin qaidun yukhriju al-ilma ad-daruri wani qaidi ne da yake cire ilmin lalura ilmin lalura shi ba sai kai nazari ba lianna hasilun an ghairi nazri zaka eh zai yana tabbata ba ta hanyar tunani ba mithlu al-ilmi bi anna al-madhi najisun misalin sanin cewa madhi najasa ne wannan ba sai kai tunani ba tukun kan kantar da kai za ka gane madhi najasa ne ina buƙatar dalili da nazari wa anna tawaf al-wada'i wajibun tawafin bankwana wajibi ne kaga shi ma kana buƙatar wato ainihin dalili madhi najasa ne wannan akwai ijma'i akan sa tawaf al-wada' wajibi ne babu ijma'i akai amma akwai dalili la yanfiranna adukum hatta yakuna akhiru ahdi bil bait ko umira an-nasu an yakuna akhiru ahdi bil bait illa annahu khuffifa 'anil ha'id wan nufasa hadisai ne guda biyu ingantattu hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Abdullahi bin Umar to kaga sai ka samu wannan dalilan kafin ka iya samun ilimin cewa tawafin bankwana mutaji aikin haji wajibi ne wa annal ijarata aqdul lazimun cewa ijara ko dago kulli ne wanda yake lazimcecce wanda yana buƙatar dalili wato idan ka je ka ba mutum ya yi maka noma ya nome maka gona ko ka daidaita da shi ya fara aiki shikenan ba dama ka ce ka fasa idan in shine alfurma yace maka ya fasa ko wani haya ka ba da hayan mota ko maka ko gida kai haya da mutum gida shekara daya ka biya shi ba dama yace fita ka bar min gida nan don aqdun ne lazim wanda yake lazim cece da za a ce ba lazim bane za a dinga cutar da mutane a ce in ka ba mutum haya zaka iya cewa na fasa ga kudin ka kaga zai cutu ko kuma wani aiki na karfi ko wani abu to duk za a dinga cutuwa hadisi ko yace la darara wala dirara ko ad-darar wisal ana gusar da cutarwa thumma arafa an-nazaru al-istidlal li annahuma waqi'an fi ta'rif al-ilm ad-daruri nafyan yayi ta'rif an-nazar da istidlal saboda suna wato ainihin abkuwa suna faruwa a wajen ta'rifin ilmi na lalura nafyan wajen korewa cewa ba sai kai nazari ko ka nemi dalili ba wal muktasab da kuma wato ilimi wanda ake neman sa shi kuma isbatan wajen tabbatar da tunani da dalili kafin ya tabbata
to sai malai mana tarifin nazar in yace fa nazaru lughatan yutlaqu ala ma'ani minha me ma'anan annazar harshen larabci ana fadan sa akan ma'anoni da yawa minha ru'yatul ayn ganin ido ana ce masa me annazar wa minha alfikr daga ciki akwai tunani shi ma ana ce masa annazar yace huwa almuradu huna shine abun nufi anan amma ta ya zakai ka bambance annazar na ganin ido da kuma na gani na tunani shine da harafin da ya ta'adda da shi bil huruf bi hurufi ta'addi idan da ila yayi ta'addi to ka san gani na ido ne nazartu ilaihi ko nazara ilaihi to kaga wannan ya zama me ya zama kallo da ido amma in yayi ta'adda da fi nazara fihi ya zama me tunani a ciki wa nazara nazaratan fi an-nujum وقال اني سقيم في النجوم kaga tsokace to dubi taurari nan da yace kai bai kamata su zama sune abun bautawa ba kallon su aka kallon zo da kai in an ka sa fi na tunani ne in an sa ila kuma na kallo ne in ba a sa ba fa kaga ce nazarahu na kajiram to ba a cika amfani da wannan ba sai dai intazarahu ana ƙara hamza da taun a ce intazarahu wato ya saurare shi amma kuma ya halatta a faɗi nazar hau anziru hazaini hatta yasaliha ku saurara ne amma kaga abin nan an sa masa hamza wanda take abin nan hamzatul qatai so in an ce nazarahu ba tare da wani harafin jarra ba to zai iya ɗaukan kallo da ido kuma zai iya ɗaukan me tunani to amma menene zai bambance maka me ake nufi shine siyaqul kalam inda magana ta koro sai ka gane magana ake na gani da ido ko magana ake na tunani to shine zai fassara maka kamar raghiba ne akwai raghiba fihi da raghiba anhu raghiba fihi yayi me yayi kwadayin abun raghiba anhu kuma ya kyamace abun to in an ce raghibahu kuma to zai iya daukan duka biyu yanda maganar ta koro sai nuna maka me ake nufi kyama ne ko so ne yace wasdilaha na islahin malamin usulu arrafu bi qawli huwa alfikr fi hal almanzur fihi shine tunani a halin abun tsokace a cikin sa ai at-tafkir fi alshay almanzur fihi da yace alfikr da at-tafkir anan daya ne alfikr tunani at-tafkir shi ma tunani sai dai bambancin su shine alfikru ismu masdar ne suna ne na masdari amma at-tafkiru kuma masdar fakkara yufakkiru tafkiran baraka ce fikran ma zaka iya fada din ya bada wannan ma'ana amma ba daga nan ka dauko fakkara yufakkiru ba sai sai ka ce ismu masdar to dan an ce alfikr tunani at-tafkir yin tunani shi ma fikir din akwai yin amma bai kai karfi kamar na at-tafkir ba kamar bambancin as-siyamu wa sawmu kaga as-sawmu masdari ne as-siyamu kuma ismu al-masdar suna ne na sama ya sumu sawman in kaga zaka iya cewa siyaman amma dai sama ya sumu kaga sawman daga as-sawmu aka dauko shi qala ya qulu qawlan kana yakunu kaunan ka kaunu amma ya san ta kace kiyanu kana yakunu kaunan wa kiyanan wa kainunatan duk ana fada amma dai tunda aka samu wawan to daga kaunu ne aka mai wancan duk sai ya ce ismu masdar wannan kuma shine masdari sai sai ya ce at-tafkiru fi shay'i al-manzur fihi talaban li ma'rifati haqiqa domin neman sanin haqiqanin abu ka tsaya kana ta nazari don ka san haqiqanin sa wannan shi ake cewa nazari yace li anna an-nazar huwa at-tariq ila ma'rifati al-ahkam ash-shar'iyya saboda tunani tace hanya ta sanin hukunce na shari'a idza tammat shuruduhu idan shurudan sa suka cika wato shurudan ijtihadin ke idan kai karamin dalibi ne ko kai tunani ba abin da zaka gane man karatun kai nisa to ta hanyar nazari tunani zaka gane abubuwa da yawa shi yasa idan mutum yana karatu da farko galibi fassara kawai yake dauka fassara shi kokarin sai rike fassara lokacin kokolwansa ba ta nune ne za ta dinga tunanin ma'anoni ba to daga baya har yazo yana rike ma'ana da fassara da kuma ma'anan
To daga baya kuma ya zama ya rike fassara ma shi ma'anan kawai yake son a bashi. Sai ma'anan yake nema kalmomin zai iya fassara su. Ana haka kuma sai ya zama ya wuce fassaran kalma da ma'ana, sai ya zama to menene karatun ya kunsa, me yake karantarwa? Me yake karantarwa? Har ya iya gane wannan karatun ya yi karo da wancan wannan, to wannan shine ilimi, shine kuma ake cewa me nazari din. Kana karanta littafi amma kana tunanin akwai kurakurai a littafi, da ka karanta ma ka ce kai wannan akwai kuskure don ya yi karo da kaza, bayanin kaza da haka, har kai ta tunani ka warware matsala. Ko zai zama kai kai kuskure kuma mai littafi ne ya yi ya kuskure ne, ka ga wannan duk nazari ne. Amma na ce masa ijtihadi ake ce masa. Hiya an yakuna naziru kamil al'ala, shine mai nazari a ilimin ya zama mai cikakken kayan aiki, shine al'ala, kayan aiki kenan, ilimi mai zurfi na luqa da shari'a da sauransu. Kama sayati insha Allah fi ijtihad, kamar da zai zo a bayanin ijtihadi, za a zo babin ijtihadi. Shubhati kuma ya zama tsokacin nasu a cikin dalili yake, nazarin nasu lafi shubha ba shubha ba, kaga shubha kan shirme da hannu sai ta to ai kuma an ce yana da hannu, ai ya zama kamar mutum kenan, kaga wannan shubha ce kenan, ta ai an kamanta shi da mutum, kai Allah bai da hannu shikenan fa yayi wa kansa hukunci. To kaga wannan nazar ne fi shubha, ba ya ce masa ilimi, amma nazar a dalili. Allah ta'ala ya ce yadullahi fawqa aydihim bal yada mabsuṭatani, Allah ya ce to shikenan Allah yana da hannu, haka ne mutu yana da hannu, ai hannun Allah ba irin na mutane ba, saboda me? Saboda ya ce laysa kamithlihi shay'un, kaga wani dalilin ka dauko babu irin Allah, kuma ba yanda za mu gano irin nasa, saboda ya ce wala yuhituna bihi ilma. To kaga wannan nazari ne cikin dalilai, ka dauko yadullahi fawqa aydihim, ka dauko laysa kamithlihi shay'un, ka dauko kuma wala yuhituna bihi, sai ka hada Allah yana da hannu ba irin na dan adam ba, kuma ba zan taba iya gane irin hannun Allah ba, kaga wannan shine ilimi. Amma kawai kai kawo shubha wai ai yayi kama da na dan adam bai da shi ka kore, to kaga wannan nazar ne fi a cikin shubha. Yace wa an yastawfiya dalila, kuma ya samu cikakken dalili, shine al yastawfiyahu, daga al wafa ne ai, wato ka samu cikakken dalilin. Domin wani lokacin dalilin da su zama biyu ko uku, kai kuma kwaɗe ka sani, sai ka kasa haɗa hukuncin da guda ɗayan. Amma in ka haɗa dalilin gaba ɗaya, to kuma hukuncin sai ya fito maka. Shine Imam Ahmad yake cewa al-hadithu idza lam tajma turuquhu lam yatabayyan fiqhu. Hadisai in baka tattaro hanyoyinsu, baka tattaro su ba, ba za ka gane fiqhun hadis din ba. Ba za ka gane hukunce-hukuncen da zai ɗauka ba. Wani ya ce al-babu idza lam tajma turuquhu lam yatabayyan khatahu. Kofa in baka tattaro hanyoyinta ba, kuskurenta ba zai bayyana maka ba. Saboda haka sai ka samu dalilin cikakke, wa ya'rifa shurut al-istidlal, kuma mutum ya san shurudin kafa dalilin. Bayan ka samu dalilin ma fa, sai kuma ka san shurudin kafa hujja da wannan dalilin, kafin ka iya nazari a cikinsa kuma ka gano hukunci. Menene shurudul istidlal bin nas? Farko ya zama an yakuna sahihan, dole sai ya zama ingantacce, ko ya zama dai ayar alqur'ani, ko kuma ingantaccen hadisi. Ingantaccen hadisi ka kenan, idan da'ifi ne, hadisi ne da'ifi, matruk, mawdu', duka wannan ba'a me, ba ya su dalili da shi. Da zaran ka kasa ya ce ha kai wannan da'ifi ne, shikenan an gama da kai fa. Duk kokarin da kai ka dauko hukuncin kai ta istinbani, kana kawai ya ce maka da'ifi, shikenan an rusa duk wannan wahalar naka. Ko kwana kai kana idan ka bacci da an ce da'ifi ne shi, ba a kafa hujja da da'ifin hadisi. Sannan na biyu, an yakuna muhkaman aw muqaddaman ala mu'aridihi, an yakuna muhkaman, ya zama hadisin ba wani hadisin da ya karo da shi, ko kuma dalilin ba wani dalilin da ya karo da shi a zahiri, shi kadai ne ba samu wani dalili ya yi karo da shi a zahiri ba, to shikenan wannan bai da iskali, kawai ka dauka kai hukunci da shi. Kaman wa ilahukum ilahun wahid, irin su qul huwallahu ahad. To amma idan aw muqaddaman ala ka ce mu kaman din, zai iya zama an soki aiki da ɗaya dalili, kai kuma shi ka rike hadisi ne mansukhi da ita, shikenan sai ka rike ta kana ta kafa dalili da ita, kaga nan ma wahalan banza kake. Da zaran ka kawo
to kaga duk abin da kai ya rushe to ya zama muhukan bai karo da kowane dalili ba mabalantana a ce an soke aiki da shi ko kuma yayi karo da dalilin amma an yakuna muqaddaman ala mu'aridi shi aka gabatar akan hadisin da ko dalilin da ya karo da shi duk sun inganta amma wanne ne yafi karfi sai a ce hadisin da bukhari da muslim karo to shi yafi karfi akan wanda abu dawud da shi kade roto to kaga sai a kaddamar da wancan akan me wannan to kaga nakan nan zai zama me zai zama hujja ko naka qur'ani ne wancan qiyasi ne kaga ba za su zama daya ba ko hadisi ne marfu'i to kaga naka za a gabatar akan me akan wancan sannan na uku an ta ala al-muradi sahiha ya zama abinda hadisin nunin hadisin akan matsalan da kake magana akan ta din ingancicce ne wato tabbas dalilin naka yana magana akan abin da kake magana akan sa amma idan dalilin yana cewa wannan abu fari ne kai kuma kana cewa baki ne hadisin yake fada kaga an samu matsala kenan hadisi yana gabar kai kana me kana kaman abin nan kafa dalili da NVIDIA suke yi duka NVIDIA da nau'o'in su gaba daya za su zo suna kafa dalilai amma kuma dalilin na gabar su suna yin yamma kaga dalilin baya nuni akan abin da me suke nufi amma kuma za su tankura shi su ce shi yake me shi yake nufi to idan dalilin ka ba zai nuna akan abin da kake nufi ba bai inganta yana nuni akan abin da kake magana akai ba to shi ma bai zama me ba bai zama dalili ba to da haka kana kawa da wanda yace maka wannan ba haka ayin nan ba haka take nufi ba shikenan ko hadisin nan ba haka yake ba kuma da dalilansa da hujjojinsa shikenan sai rusa maka naka naka dalili to dole sai ka san wa'innan abubuwan kuma duk dalilin da zaka kafa hujja da shi ya zama haka ne ya inganta bai karo da kowane dalili ba sannan ko kuma in yayi karon ma shi aka gabatar shine an-nasikh ba shine mansukh ba shine ar-rajih ba shine al-marjuh ba shi aka rinjar ba shine aka abin nan aka rinjar akan sa ba sannan shine yake aiki ba shine aka soke ba dole sai ka samu wannan sannan kuma hadisin kai tsaye yana magana akan abin da kake magana akan sa ya inganta lalle ma'anan hadisi shine abin da kake nufi amma in ba shi bane kaga babu wato ainihin dalili a cikin sa kama su kafa dalili a maulidi wai qul abi amrine qul bi fadlillahi wa rahmati kaga ana maganan qur'ani suna maganan maulidi na'am sai ce me qawluhu wal istidlal talabud dalil ina ga anan za mu tsaya ya bari mu tsaya anan saboda mai sauran littattafan.